من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنصتوا رحمكم الله. الفصل الرابع والعشرون فصلين 24 ما أطلع عليه من الغيوب وما يكون irin abin da Allah ya tsinkayar da manzon Allah na daga gaibiya da irin ma abin da zai afku a nan gaba duka Allah ya tsinkayar da manzon Allah. Kaga wannan fasali ne na masu imani da annabi. Fasali ne da zai mana bayani akan wata daraja da girma da Allah ya bawa manzon Allah, wanda kwa duk abin da aka ce Allah ya ba annabi in dai ba allantaka bace to zai iya yiwuwa Allah ya ba manzon Allah. Allanta ce Allah bai yadda a ba wani ba, allantaka ba ta yiwuwa in ba ga wajen Allah ba, amma duk wani abu da zai iya yiwuwa wani ya samu a sifa ta ɗan adam to Allah zai ba manzon Allah shi. Koma Allah ya ba annabi ya ma ƙara wa manzan Allah akan wannan matsayin ta yadda hankali ba zai iya riƙe wannan abin ko ya gane shi ba, saboda muƙami da Allah ya ba manzan Allah. Gaskiya ne akwai ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke mutawatirai sun tabbatar mana da cewa